yanzu ita tana gidan mijinta kenan. To yanzu kuma a yanzu babu wata kenan da aka yi replacing ɗinta. Gaskiya yanzu ba zan ce ba. So gaskiya har yanzu dai a zuciyata babu wata budurwa da nake jin kamar ina da sha'awar yin soyayya da ita. Sai dai ka san shi al'amari na rayuwa ba inda ba ta kasancewa da ɗan adam, ko da yaushe baya taɓa cire rai da abin da zai iya shigowa rayuwarsa da wanda kuma zai taɓa shi. To kaji Wannan duk lamari ne na Allah. Yawwa. Kana wani abu amma a ciki ai ba za ka rasa masoya ba a cikin wanda suke sauraron waƙar. a to dama sosai wannan su ne suke ƙara mu ƙwarin gwiwa ma wajen yin ayyukana, ko da yaushe idan na tashi ba sa taɓa cire min tunanin me zan yi. Idan na tashi ko da yaushe tunanin su shine ke saka min nutsuwa da yanda zan turo da saƙon da zai amfane su. Da mabiyana da masu yi min fatan alkhairi gaskiya ni ma ina musu fatan alkhairi sosai. To Abdul ɗan fefe wani buri ka cimma ga waƙa? Wani abu ina nufin wani abu buri ka taɓa cimmawa ko kuma a'a wani waƙa ina ta kai ka kuma ta haɗa ka da manyan mutane ko wani abu da kai a ce ka siya da waƙa, wani abu ka taɓa cimma? Gaskiya waƙa ta haɗa ni da manyan mutane sosai. Ta wannan ɓangaren zan ce waƙa ta yi min komai. Sannan kuma abubuwan da na saya a rayuwata gaskiya ba zan iya lissafa abin da na ce wanda na yi ba da kuma wanda na saya na ajiye. Misali tunda ka san shi abu na rayuwa wani lokacin kana saya ka yi tanadi, wani lokacin ka fitar, idan an tashi da wani uzurin za ka yi amfani da shi. Gaskiya a cikin waƙa na samu abubuwa sosai wanda ba zan iya misalta su ba, da kyaututtuka da masoya duka dai abin gaskiya ba a cewa. To Abdul ɗan fefe yawanci dai idan za ka yi waƙa ko stiƙar ka zanga akwai wani abu ɗan mama da kake sa shi da Adam A Zango da Mummy Gumbutu, su suwaye a gurin ka kenan? To hakan ya nuna cewa suna da muhimmanci a rayuwata ne. So shi Horo ɗan mama gaskiya ubangidana ne, ko in ce yayana ne ma gaskiya, saboda garin ku ne ma na ga duniya dai mutanen GML ne. To ai wannan kasan wani abu ne wanda yake kuma da za a ga mutum garin ku kuma idan taku bata zo ɗaya ba ba taɓa jituwa da shi. Akwai da yawa akwai industry da yawa yan fim da yan menene, to amma wanda take taku ta zo ɗaya da shi ya damu da ya ga ya bunƙasa maka wasu abubuwan ka, ko yana buƙatar ya ga ya taimaka maka, to sai kai amfani da damar wannan domin kai ma ku yi wa kanku gaskiya ne juna ku, ko ba haka ba? Gaskiya ne a ce an fitar da superstar ne a gari ɗaya, ga Abdul ɗan fefe ga Horo ɗan mama. Gaskiya ne wannan. To kaji Na ce to waye madubinka wanda kake kwaikwayo kake acting? Wani zubin in na ji waƙoƙin ka sai in ga kana kama da Hamisu Breaker, wani zubin kuma in ka rikice sai in ga ka juya wurin mai gidan naka shi kansa Adam A Zango. To gaskiya wanda dai misali kamar yadda ka tambaye ni misali wa nake koyi akan waƙoƙinsa ko wani abu, gaskiya zan iya ce maka ni dai da farko gaskiya ga baki wanda ka zano a yanzu ku dama ma Adam A Zango zai iya shiga ciki, saboda shi kaga kamar Nura M Inuwa gaskiya kusan yawancin waƙoƙinsa ne ma suka sa na fara harkar waƙa. So da na fara harkar waƙa daga baya kuma shi Hamisu Breaker sai zama kamar joint contact na ne, wanda muna tare da shi haka muna mu'amaloli haka na harka, kuma gashi mun saka riga iri ɗaya, komai zai iya haɗa mu da shi. To wace ce waƙar ka ta farko? Waƙa ta farko Bakan damiyarka, a ce wannan ita ce bakan damiyarka, wace ba za ka taɓa manta da ita ba? Gaskiya idan na ce bakan damiyata zan iya cewa kusan waƙoƙi na gaba ɗayan su bakan damiyata. To amma a ciki ba a rasa wacce za ka ji kana son ta. So duk waƙar da na taso idan na yi ta, idan ka duba za ka ga bana na shiga waƙar Halitta, a cikin waƙar Halitta ta Asnan. So da na yi ta sai ta zama kamar wata waƙa ce wacce na yi ta ni da farko da na yi ta sai na kamar ba zan taɓa kaiwa matakin da nake tunani ba. So amma mutane sai suke ta yabon waƙar suna yabo na akai, ban samu wani matsala a cikin ta ba. So don haka kuma duk yawancin waƙoƙi na idan ka ɗauka na da cewa masoya na da suke yawan sauraron su sukan turo min da sakon cewa waƙar ta yi, babu wanda na samu da cewa ya bani wata matsala. Don haka to yanzu dai a cikin waƙoƙin ka babu wata bakan damiya wacce kake ji da ita wanda za ka ɗan nishaɗantar da masoya masu saurare, ko da a ce da baiti ɗaya ne ko ne? Bakan damiya ta ita ce So Gurman Dutse wacce nake tambaya a kanta. Me a ma'anar So Gurman Dutse? To So Gurman Dutse ai kamar wani saƙo ka tura kenan, muna so mu ɗan saurari ɗan baitin ta yaya take. Shi kenan. Ni ne nazari rubutun da bai gogewa zanen dutse ne, idan ka ga an rube aka ɗan su a rai wannan ta'akin so ne, cike rike jijiya ya rike ɓargo na san so sirri ne,
yau ga na garin da ban san ya zane zance a fahimta ba. Wannan waka ta yi ni haka sa ni ma na dan fara nishadantuwa, na dan fara girgiza kafa. Wannan wani abu ne kawai ɗan kaɗan shi ka san shi komai da kake ganin sana rayuwa kana. To yanzu akwai wani album da za ka yi wa masu saurare albishir? Akwai waƙoƙi gaskiya nan gaba da nake so in saki. Kamar wacce da wacce? Akwai ina ji da ke, akwai so silar duniya. To wanda na ce so ke sakawa mai yau tafiyar nesa ko da ba ma je gari ba. Ka san shi so ba abin da baya sawa. Wato dan kada ne wannan gaggara sai in ce zan so na dan jita. Wannan ba matsala bane insha Allah. Ita waƙar so silar duniya waƙa ce da na yi ta akan shi kansa so din gaba ɗaya gaskiya. So na riga na ɗauki wasu abubuwa a cikin sa, na fahimci wasu darussuka, sai na yi magana akan cewar so shi fa yana iya ɗaukan mutum ya kai shi duk inda ya so a faɗin duniya, kuma shi ba a taɓa wannan da shi ba kuma ya taɓa mutuwa a cikin zuciyar mutane. Ya ce ko da a ce an mutu to yana cikin zuciya. Tunda dama rushi ne kawai ake rasawa. Shi dama ya an halice shi ne dama shi da dan adam. Rushi ne kawai ake rasawa. Ko da a ce ma yau wata ta dan ɓaci lissafin shi so gaskiya, kuma so yana iya faruwa akan komai ma. Shi babu abin da ya rage, mace ce a wani abu na rayuwa da kake so ne duka yana iya haɗuwa. Kuma duk girman ka duk kuɗin ka dole so sai ya saka da kai. Yani na sani yayi. Gaskiya ne wannan Abdul Dan Baby. To sai tambayar mu ta ƙarshe shine nake cewa wani fata za ka yi wa mawaƙa? Wace shawara kake da ita wanda za ka ba wa 'yan uwanka mawaƙa wato don su gama gaci zuwa nasara da matakin nasara? To gaskiya fatan da zan yi wa mawaƙa da kuma sauran artist, sauran mutane da kuma wane ne da yake wata harka